Jagaban, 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 Shugaban, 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 comedian Shugaban, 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 number one of Ariwan, Shugaban, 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 comedian Shugaban. Shugaba, number one by everyone. Shugaba, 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 comedian Shugaba, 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 number one of everyone. Shugaba, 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 comedian, number one. Shugaba, Shugaba, Shugaba. Youngster. How far now? Soja. Hey, how far now? Wallahi mutumi na lafiya kake 2 days ya kwana biyu. Wallahi sai godiya mutumi na. Wai yaushe ka duro kasan ne gaba ɗaya kun boye ba ku ba labarin. Wallahi ban dade shigowa ba ma wallahi da yanci dubba ma a san nazo ba saboda wallahi nazo wani birthday din aboki na ne ma shi ma dai saboda in ban zo abin ba zai bane amma ba zan jima ba ai zan koma. Allah ko wallahi ko. Dare ne to ya labari. Wallahi labari to nothing to say dai wallahi mutumi na. Lalle kai kokari wallahi ka san gaba ɗaya abubuwan ne sai a hankali. Mu da muka saba a cikin kasan ne mu yan kasan. Ba haka bane wallahi mutumi na. Kawai ne da ba matsala ne ha. Zan ne ka. Wow. Alamin ka in an kai. Yo, Skaji. Ban yaro. What's up, G? Yo, Skaji. How far now? Kwana biyu. Wallahi sai godiya. Ai wani haskawa kake da babba yaro. Ine gashi ka shigo gari muna close ban san ka shigo ba. Sorry mutumi na wallahi jiya na shigo kuma wallahi ba na son fitowa gida saboda ina so zan yi clearance wani doubt ne wallahi I'm sorry. Gashi ni ma yanzu na dan san zan dan shiga wani club ne yarinya na take birthday. Wallahi za mu je mu dan ni na fito cikin gida ne wallahi sanyi yayi yawa da easy. Yo, Skaji. Ba san America nan wallahi. Ba wahala ba ka wuta. Mutum ma rana ganin ta. Bari shiga. Ka je ta birthday in ni. Yo, Skaji. Yesu. Allah raba mu da talauci. Allah kara mana jin daɗin. Ya kara buɗe hanyar kuɗaɗen. Mu ci gaba da gina gidajen. Allah sa an zama president. Villa ya zama resident. Corruption babu. Wutan mu a bamu. Youngster nake gani? Youngster mana nake gani? Waye kuma wani youngster? Gashi can? Ni ban san wani youngster ba. Baka san youngster ba? Mutumin da hotunansa sun baza duniya gaba ɗaya kace baka sani ba? Shekara da shekaru kai baka sani ba? Ni ban san wani youngster ba. To dan kin ganshi kuma sai me? Gaskiya so nake dan dauki hoto da shi. Okay, yanzu za ki bar ni ki je wajen shi kenan. Gaskiya in dai akan shi ne gaskiya zan iya rabuwa da kai. Shikenan yayi ne ni na wuce. Haji shi akan kawo hoton da zamu dauka da youngster in shi ne kake yawan bakin ciki? Youngster. Ya ne? Lafiya kalaya kake? Wallahi lafiya lau. Ya gida ya kwana biyu? Wallahi mun gode Allah. Dama ina ta son in ganka. Ni kuma lafiya? Lafiya kala wallahi dan Allah an ba damuwa zan iya selfie da kai? Hoto kuma? Dan Allah. Su yayi babu damuwa. Okay to shikenan nagode. Arewa ta mu ce. Ya Allah ka ban mace. Siriri ya fara yar boko ko da yar kasu ce. Ai mun gode. Allah ban biliyan uku. Duk abu in raba muku. Auren mata uku. Makiyan mu a kurkuku. Youngster ne? Lafiya lau wallahi. Ya labari ne youngster? Lafiya lau. Allah ya kai gaba ki dai kwanan nan ka buya ba ma ganin ka. Wallahi abubuwan ne sai gobe. Allah ya comedy din. Comedy ai youngster comedy yanzu ma aka fara. Iskan banza dan iskan ƙarya dan iskan wofi. Labuda mu ma mu huta. Amin summa. Wurdi na kan da duma na dan Yusufin ruwa buta. Okay. Bara mu ku sadda. Kulli yawmin miyati Allah. Liqila fi quraish. Wannan ya ake? Wallahi waya na yadda. Wayanka? Yi wallahi. Ba kun gaisa da wani mutum ba anan? Anan gumba.
To ai shine zara waya. Ya comedy din. Comedy ai youngster comedy yanzu ma aka fara. Dan iskan banza, dan iskan ƙarya, dan iskan wofi. Ya cire ma waya ba. Dan comedy ne.